Takwai akan kaunar ki ne, idan har babu ke na kan ji komai yayi min salam. Alawar zuciya takwai akan kaunar ka ne, idan har babu kai na kan ji komai yayi min salam. Alawar zuciya kin kaman jijiya, zan faɗa rijiya, ki zo ki sanyo kugiyar ki takwai. Habibin zuciya ka kaman jijiya, zan faɗa rijiya, ka zo ka sanyo kugiyar ka takwai. Soyayya ta mu takwai. Ke ne amana in babu ke ya zanayi, kina da farar aniya, kina da halin tausayi. Allah ga baiwar ka tsare ta da dukkan tsautsayi. Ni mai kaunar ki ne, muna a tare iya wuya daren mu. A cikin soyayya kowa ya tsaya gonar rashi, na dama kanki shine sanadin yin kishi. Idan ba ke ba wa za ya sakancin ba shi. Shi tsuntsun so an san shi yana yin ta'ashi. Da na kalle ki ina jin shauki, abun alkhairi samun ki kawai sai ma da Allah. Allah kawai sai ma da Allah. Bazan iya yin ci amana ba. Yadda nake da kaunar ki ya wutan yi misalin shi. Jiya na yi mafarkin ka, abinda kake so na yi shi. Ki faɗa mini menene kanki ina cin alwashi. Karmi tonan silili a bar shi kawai sai ran tashi. Mu ji daɗin soyayya za mu yi auren soyayya. Mu ji daɗin soyayya za mu yi auren soyayya. Alawar zuciya takwai akan kaunar ki ne, idan har babu ke na kan ji komai yayi min salam. Alawar zuciya takwai akan kaunar ka